amma Allah ka burge ni mutafa mana mutafa wallahi na ka burge ni ka iya mashin amma wannan mashin naka ne ko kuwa dai na wani ne to mallami lahiya akwai dalili komai ba ci gaba ake so ba naka ne na ne a'a ba na bane to tun da dai ka gane shi gane ni ko ba nona ba aina dan uwana na dan uwana adda shi kwarai ko ba na kan bake ba in ka ji nama da me yi to ni ma in ni hankuri ba Allah ya ba ni kai zuwa kwarai ko nan ma magana ina zuwa don Allah dai ka sallama bari ina ganin ma za ka koma da ni to shi ke kaga 15 ta hada da 15 30 to in haka dade wallahi karin kuɗi za ba komai a to duk dai karin bai wata ta 15 din ba yanzu dai kawai abin da zan gaya mai tanke nan ba komai bari ina zuwa kana jin hulan irin wannan ne ba na aran hulanka to Allah ado za ka bani za mu misali ne irin wannan ne ita ce kokon ka ma ka ga irin ta ta kai zurfin wannan irin ta ce a nan zan kira dan malam ka ki halin malam rago da wutsiyar kare dan malam masallacin kura mai yawan kasu zuwa dan malam malam na masallaci kai kana gidan giya dan malam a nan zan aljan ya zama na aljan dodo ya zama na dodo hatsabibi ya zama maka hatsabibi kuma nan wanda banki kake so kirawo shi shiga hulan nan a kira central bank a kira first bank ka gani na ji dai kidi ta kira da kanka a kira bankin majalisar ɗinkin duniya kawai so kan katke da to nan gurin bayan ka gama kira bankunan nan gaba ɗaya kudin adana ni ka soke gaba ɗaya ga hina me zakka da kanka tabila in ka rasa a baka wani baro ka ga dai ba komai ka ga dai ba komai ka gani ko bari tabbatar ma kaina ka gani ko ya tabbata sata ka gani da ko Allah ga fata mala ka gani ai ka gani ai ba komai ko rabu da shi ne kai mun kaina to ni in na gani ba shi ya gani ba tun da shi kawo shi ne an kawo su nawa ne a dunkula saki ya kalu na gode kun mayar masa da hularsa to kaga arziki da kayan wani aka yi mun arziki bari mai da masa tun da kayan aro ne masa hularsa in ga kayan ka to Allah ko shi na bane karu